Jama'a barkanmu da warhaka. A yau zan kai ku cikin BMW Welt wato BMW World. A yanzu dai mu shiga jirgin ƙasa kamar da kuke gani daga nan Olympia Einkauf Zentrum zuwa Olympia Zentrum. Yanzu dai gashi mun ƙaraso mun fito daga ƙarƙashin ƙasa zuwa sama inda za mu taka zuwa har kamfanin. Shi dai BMW wato Bayerische Motorenwerke yana nan ne a cikin Bayern a Munich. Shi dai BMW shahararren kamfani ne wanda kusan kowa ya san su, sun iya ƙero motoci zafafa sannan kuma suna da inganci. To, ga mu nan mun ƙaraso bakin uban za mu shiga ciki. Gashi dai da ka shigo daga ciki hannunka na hagu za ka ga an sa wata 'yar ƙaramar mota da take maka marhaba da dawowa ko